Ok, da farko za mu ajiye muku linkin ɗin wannan website ɗin a description na wannan bidiyo. Ok, da farko kana shigowa wannan link ɗin zai kawo maka fuska kamar haka, fuskan sign off. To za ka zo ka sa number wayarka a nan, misali a sai number waya Preston. Sai ka zo ka sa wannan inda aka sa enter wannan verification code inda za ka sa wannan 9525. To duk sanda ka yi refreshing ɗin nan gurin to za su canja maka wannan verification code ɗin. To ga nan kuma inda aka ce enter password. Password kuma ana so ya kai ƙwaya 6 ne shine ko kuma ya wuce 6. To Preston a ce ka riga ka yi register, misali ka yi register ka shiga cikin account ɗinka kamar haka. Zai kawo ma fuska kamar haka, paste za su baka naira 100. Sannan misali a ce an baka naira 100 nan, to suna saida mashina ne kamar da kuka sani ko wane platform suke. Akwai mashin na 3000 wanda kullum zai na kawo maka naira 300, total zai kawo maka 27,000 a kwana 90. To akwai kuma na 5,000, 10,000, 50,000, 100,000, 500,000, miliyan 1, miliyan 5. Za ka zo ka ga tsare-tsarensu gashi nan gasu nan, abubuwan nasu tsare-tsarensu. To misali a ce za mu sayi wannan na 3,000, in ka taɓa kanshi kamar haka to zai kawo maka fuska cewa ka saye shi 3,000 zai na kawo maka 300, total ga abin da za ka samu zai fara aiki daga kaza zuwa kaza. Duk zai nuna ma, kawai sai ka danna invest now. Za ku sun ce sorry you don't have ticket to invest. That is the reason da ba mu siya ba, yanzu already sun kawo mugun deposit. Kana taɓa shi zai kawo maka fuska kamar haka. Sai ka ce misali a ce za ka yi deposit ɗin naira 3,000. For instance za ka yi deposit ɗin naira 3,000. Sai ka danna deposit. To sai ka zaɓi from wane hanya. Yanzu misali a ce from gateway 1, from hanya na farko kenan. Sai ka danna deposit. To zai yi wancan rolling ɗin. So to zai kawo maka fuska na nan gurin inda zai ce amount ɗin da za ka biya 3,000. Beneficiary name na bankin da za ka je ka tura 3,000 gashi nan, ga sunan bankin shine United Bank of Africa wato UBA. Za ka kwafi account number kamar haka ka kwafa. Wannan kuma ka sa shi a description na inda ka je turo kuɗi. Dole masu inda turo application na tura kuɗi ne ba turo USSD ba. To za ka zo ka danna upload screen, upload statement. For instance a ce this is my statement na yi uploading. To za ka zo ka ce input the sender name. For instance a ce haka ne sender name. To za ka ga sun ce maka open your bank app and make the transfer. Copy the account number showing the above and import the amount showing above again. Sai ka copy narration ɗin nan kamar da na faɗa muku, kai copy screenshot ka zo ka sa sunan wanda ya turo maka. Kawai sai ka danna submit. Za ka ga nuno ma account kaza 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 ka tura kaza. Kawai sai ka ce yes. For instance a ce ka tura, kawai sai ka danna yes. To za ka ga ya ce payment successful. In ma baka tura ba ka zo ka ta yin wannan, ba za su sa maka kuɗin a ciki ba. Amma kana turawan za su sama. Sai kuma deposit 3 way. To shine inda aka ce pay with balance. Daman kafin ka sayi wancan mashin ɗin dole kuɗin ka first in ka turo zai tsaya a balance ne. Ta yanda kuma misali in kana so ya dawo coin wato coin da za ka iya siya, to sai ka taɓa nan. To in za ku ce your balance is insufficient, that is the reason ba zan iya siya ba. Ok, sannan akwai kuma free wanda shi misali free ɗin nan shine in ka zo ka taɓa order tunda ba mu siya ba, za ku ga ya ce sign up bonus. Total zai ma za ku ga cewa sun baka daily return ɗinka shine naira 6, zai kwana 180. Duka zai kawo maka 1,080. Amma shi wannan free ne, ba dole sai ka sa kuɗi ba. Shi ma zai na yin shigowa after 24 hours. To sai in ka dawo inda aka sa me ɗin nan kamar haka. Ga inda aka sa for instance first you have to bin a bank card before ka je ka kai withdraw. Za ka zo ka danna inda aka sa bin a bank card. Misali full name. Misali this is full name.
to sai mu ce account, sai ka ce account number, misali wannan shine account number, Salad Bank. For instance, this is a First Bank account number, that's why I put First Bank. Wannan First Bank ne na zaɓa, to sai ka danna submit. Za ku ga you have successfully bound a bank card for withdrawal. Za ku ga already ya dawo da mugun withdrawal. Minimum withdrawal shine 1,000. Sannan in ka sa 1,000 nan, misali kuɗin ka kai 1,000 za ka withdraw, to ba zai jima ba za ka ga kuɗin ka ya shigo, kuma ba su ja ko biyar ba kamar yadda wasu kaga kamar su Pay fee. In ka withdraw suna cire fee waye, to wannan no any fee. Sannan maximum withdraw request, kamar withdraw nawa za ka yi a kullum, sau 5 za ka yi withdraw a kullum. To misali a ce mun sa adadin kuɗin da za mu withdraw, sai mu taɓa withdraw now. Za ku ga you place withdraw kaza kaza, mun sa withdraw. To misali mu dawo, za mu zo kun ga withdraw ɗin da muka yi is processing. To yanzu bara mu je mu ga a mintuna nawa zai shigo. Bara mu duba bankin da muka tura wa kuɗin, misali. Yadda kuke gani za ku ga cewa yanzu withdrawal ɗin da na yi gashi nan ya taho naira 4,100 da kuke gani a cikin banki na. Za mu dawo cikin wannan app ɗin mu ƙara, a cikin wannan platform ɗin mu ƙara duba. Duk da dai su sun bar shi processing, amma kuɗi na ya riga ya shigo. Shawaran da muke baku shine tun kafin wannan website ta yi nisa, kun san yanayin website suna iya guduwa, to a samu da Allah a je a yi register, a yi depositing. Misali in ka dawo nan za ka ce referral, sai ka taɓa shi. To za ka ga ganar referral link mun kofa. Okay, misali a ce ka je copy referral link, to duk wanda ya je ya copy referral ɗinka, da referral ɗinka ya yi amfani, to za ka samu commission. To yanzu misali na sa check my state in this part, kana dannawa to zai kawo maka nan. Za ku ga cewa na inviting ɗin mutum 2, amma a cikinsu ba wanda ya recharging, shi yasa ban samu income ba. Amma duk sanda kai inviting ɗin mutum to ya recharging, to za ka samu income na 10% plus 4% plus 1, that is 15% a cikin abin da ya yi. Ko nawa ya yi kawai ka samu 15%. Okay, invest now shine za ka zo ka ga wa'annan abubuwan, ka zaɓi wanda kake so ka siya. Sai kuma yadda za ka yi downloading ɗin app ɗinsu saboda sauƙin shiga. Kawai ga inda aka sa download app, kawai zai nuna maka fuska kamar haka, sai ka danna download. Zai fara maka downloading har abubuwan ka su gama. Okay,